sauraro Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na ilikuwa. Shirin ilimi garkuwa shiri ne da kafar yada labarai ta yanar gizo Bustan Daily ke ɗaukar nauyin kawo muku shirin. Kuma a yau muna karɓar bakoncin mai girma ɗan Amurka gwagwarwa Comrade Ambassador Abdu Usman Yalo, shugaban ƙungiyar manyan makarantun sakandare na jihar Kano ASUS, wanda za mu tattauna da shi kan batutuwan da suka shafi ilimi, kuma za mu kalli batu da ya danganci fitowar jarabawa ta qualifying da ɗaliban jihar Kano suka ci a halin yanzu. Sunana Bilal Nasidi Ma'azu, wanda ni ne zan jagoranci shirin. To ranka daɗe, za mu so a yi ƙarin bayani kan wannan jarabawa ta qualifying da ma halin da ɗaliban jihar Kano suke ciki a ita wannan jarabawa da aka kammala, kuma tuni ta fito. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, tun sammai da ƙasar, tsira da amincin Allah tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina wa 'yan uwa fatan alheri, ina kuma musu sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda aka sani, yaran mu sun yi jaraba cikin first time da ya wuce, da cikin watan January kenan ko kuma Disamba. To alhamdulillah yanzu jaraba nan ta fito ranar Juma'a ta gabata din nan. Yau Litinin 13 ga wata, duk makarantu sun je sun karɓo jarabawa. Yanzu ka zagaye makarantun jihar Kano, sha Allah ta'ala zuwa gobe Talata, yadda ake ta kukunan murna na ganin samun nasarar cin jarabawa qualifying da ɗalibanmu na secondary school. Alhamdulillah yaran mu su 36,554 suka zauna jarabawa, wa'anda suka ci jarabawa wannan su 130,707 suka ci jarabawa. Kaga in ka ɗebe yaran da suka faɗi ba sun zo 5,000 da wani abu. Gaskiya babu abin da za mu ce na farko sai godiya ga Allah. Alhamdulillah kasiran Allah mu gode ma da wannan ni'imar da ka mana. Sannan na biyu kuma godiya ga jajirtaccen gwamna guda ɗaya tilo tankar da dubu, ko kuma gwamnoni 35 na Najeriya. Idan ka ɗauki shi gwamnoni 36 na Najeriya, aka gwamnoni sauran gwamnoni 35. To duk gwamnoni 30 da ka cure su waje ɗaya, gudunmawar da yadda yake kula da ilimi rabinsa ba sa bayarwa. Wannan nasarar da muka samu ya ga mai girma gwamna, bisa wannan da yake wa jihar Kano da 'ya'yan mu na jihar Kano da ɗaliban mu na jihar Kano. Ku dai kuna gani, tunda mai girma gwamna ya hau gwamnan jihar Kano shine na farko a wajensa, kuma yanzu tun da ya hau baka taɓa ji iyaye a jihar Kano suna kuka game da rayuwar 'ya'yansu a makarantun sakandare su ba a jihar Kano ba. Shiru kake ji sosai. To in kuma mun tabbata cewa ana kyautata mana, ana daɗaɗa mana, to ya kamata mu tashi haikan mu saka da alkhairi. Yawwa, yaba kyauta tukwici. Yawwa, mu ma mu sakawa mai girma gona da alkhairi. Mu nuna mai cewa yes, abun nan da ya muna mu mun ja da mu malaman, ɗaliban, iyayen ɗaliban, kai har da matayenmu da ƙannenmu. Mu zo mu saka mai girma gona da alkhairi, kuma mu zo mu mara mai baya wannan abun alkhairin da ya ɗauko a jihar Kano na samar da ilimi ga dukkan al'ummar jihar Kano, kuma mu saka mai, zo mu sa ya ci gaba da yi mana. Nan shekara mai zuwa Allah kai 27 zaɓe za a yi. 'Yan takarkaru sun fito ko kuma za su fito. In kun zaɓen zan yi kaza, in kun zaɓen zan yi muku kaza. Shi mai girma gwamna ba wani kamfe da zai, kuma abin da yake yi shi zai ci gaba da yi. To da wancan da yake cewa in kun zaɓen zan yi kaza, da wanda shi kuma yake muku kaza din, wanda ya kaga za ka zaɓa. Kaga wanda yake hannun ka ya zo hannun ka rike yake ma, shi ka sani. Wancan ko ya ce sai ya shigo ne ba zai ma. Za a yi wa ɗin ya shigo ɗin kuma ya ƙima. Yawwa, shi ko wannan yana yi ma, kuma kana mura, kuma shi ma na buƙatar ƙarasa shiga gaba ya ci gaba da yi ma. To kawai babu wata magana, ƙara zaɓensa ya gama shekara hudunsa, wannan ya ƙara shekara hudunsa ya gama. In ya so wancan ya jira, idan ya gama shi kuma sai mu auno shi mu ga cewa to ya zo shi ma mu gani zai mana abin da bai gwamna ya mana. A ƙarshe, shekara ta 2025 ita ce shekarar da jihar Kano ta zama zakara a jarabawa ta NECO. Wani albishir za a yi a shekara ta ɗalibanmu ya ci jarabawa shekarar ta gabata 2025 kowa ya gani. To gaba na kuma cin jarabawa da aka yi ta qualifying
to su ana mun fara magana ko ni ɗalibai na wanta na tara na ce to ku duba bara duk kun lashe jarabawa dage dantse kuma za mu kira ga sauran ɗalibai da suke jihar Kano dage dantse wannan kambun da muka ɗauko wannan kofin da muka ɗauko na zama na ɗaya tun Najeriya ba wanda yake jihar Kano cin examination da aka including maths da English 5 credit tun Najeriya mu muka zo na ɗaya to muna so wannan kafin mu rike shi a wannan shi mu mata irin abin da yara suke faɗa ko manyan zana cin kata wata kata ƙara rike wannan kambun ya zama mun rike so biyu muna rike na ukun ya dawo to kofi ya zama namu mun mai ci uku shikenan in ya so mu dan yi hakuri mu zo na biyu mu ba wata jihar ta dasa in ko mai girma gona na ne to fa mu duk shekara mun dinga cin kofin nan domin ba zauna za a yi haka ba duk shekara mun dinga cin kofin nan duk wata jiha ba ta ta kai jihar Kano a wannan kambun nasara ba kusa ku kan haka in kayan science ne ga sunan yaro in yazo practical duk wata exam da kanta ta science da an ji an zuba mai kayan practical din da sauransu apparatus din yana zuwa ya san wannan me ya san wannan me ya san ya za da wancan ya san na za a je wannan ya san na za a dauko na hada wanda in ka duba da can baya yaro sai a ji ne kayan practical ya zana ta kallon sa bai san su ba bai taba ganin su sai a ranar kuma an so tun can yana aji ya san su mai girma gona hidar ba kayayyakin aikin na kimiyya da fasaha a tun makarantun jihar Kano guda 100 kuma kaya wanda sun fi naira miliyan 10 a wancan lokacin aka ba su kaya wanda sun fi na miliyan 10 zuwa makarantu don neman kasa ta karba to kuma duk an zuwa musu Allah suna ganin su san su yanzu in ka dauko wannan apparatus suka ce me wannan yaro zai ce ba kaza ne me ake da shi ce kaza ake in aka hada da wancan asidin aka hada da wannan asidin zai baka kaza to kaga yaro tun a aji ya riga ya sani idan ka kashi dake yanzu ka ajiye shi na zuwa ya san me zai ya gama abin sai ya tafi yasa to Allah ya taimaka Allah ya taimaki mai girma gwamna Allah ya ƙara ba mu nasara a harkar ilimi a jihar Kano muna godiya kwarai da gaske da mai girma gwamna masha Allah mai sauraro da masu kallon mu dole a nan ya kamata mu ja labulan shirin na ilimi garkuwa a madadin kafatanin wato shugabanni na wannan kungiya ta ASUS wanda da gudunmawarsu aka zo aka ɗauki wannan shiri. Bilal Nasiru ma sunana da na shirya na gabatar nake cewa mu kasance lafiya. Assalamu alaikum.